السلام عليكم ورحمة الله وبركاته لنا لوكتي يا أموال عمر عند محمد صلى الله عليه وسلم ولكم كلنا لوكتي من يوم كوزين زنا كما كما المسؤول عند محمد صلى الله عليه وسلم الله يكرا من سوء سأقولي شيء دي من دائما يكسن شيء بتشم بتفير من دفعي كم من كسن شيء وأمر الشوق إن ديو تنشوف دوا خلته يا لتا عند محمد صلى الله عليه وسلم don nake amfani da wannan dama nake wa al'umma fatan alkhairi nake muku talla akan cututtuka da suka kamar haka game da masu yara da suka game da wanda suka haifi yara yaro ya dade bai samu damar takawa ba yana zaune jinya tana damun sa an rasa me yake damun sa gaba ɗaya bai ba dama ya taka shi ya kusa shekara nawa yaro gashi nan shi dai ba zai iya taka ya tafi da kafarsa ba insha Allah mun tanadi wannan magani a wannan zaure namu mai albarka game da masu ciwon paralyze barin jiki muna nan mun tanadi magani da izinin Allah duk wanda yake fama da mutuwar barin jiki ko wata gaba naka ta mutu ba ta aiki ko wani jiki a ba jikinka ya daina aiki ko hannunka insha Allah mun tanadi magani da insha Allah in aka yi amfani da shi za a samu waraka da izinin Allah game da masu fama da ciwon hanta sikila kama da ciwon hanta da kuma koda da abin da ya shafi ciwon daji da izinin Allah in dai ka zo mun baka magani da izinin Allah za ka samu lafiya a farman shugaba alaihi salatu wassalam mun tanadi magani da ya shafi game da game da macen da take fama da wagon haihuwa wanda za ta haifi yaro ya mutu za ta haifa ya mutu za ta haifa ya mutu ko kuma ya zo ba rai izin irin haka insha Allah muna ba da magani game da wannan matsala game da mutanen da suke fama da rashin haihuwa sunyi an buga maganin an yi a samu haihuwa ba a samu ba to muna da ba da magani da izinin Allah game da wanda yake buƙatar matarsa ta daina haifa masa maza sai mata to muna ba da wannan magani da izinin Allah in dai kai amfani da wannan magani ka zo mu baka ka jaraba duk gaddamarka idan kana kokonto ka zo mu baka ka bata ita da haihuwar ɗa mace sai dai ita da haihuwar ɗa namiji sai dai a kiyamar Allah amma in dan ana haihuwa amma a duniya dai ba za ta taba haifar ɗa mace ba ba ta taba haifar ɗa namiji ba muna muku tallan magani game da maganin sikila hanta koda abin da ya shafi hawan jini ko appendix a kowace ciki magunguna kamar haka abin da suka shafi ƙaba ciki ko ta waje ko ƙarfin ɗa namiji mukan ba da magani ko wanda ciwon shawara ya dame shi ko ellisu ko rana da makamantan haka muna ba da magani da izinin Allah ko wanda iska za ta shiga jikinsa a yi ɗari ta fita ta ƙi to insha Allah muna ba da magani da izinin Allah ana samun waraka alfarmar fiye da halitta annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam game da masu fama da matsalar tari wanda za a yi ai a rasa gane kansa insha Allah mukan ba da magani ana samun waraka game da masu fama da matsala ta ciwon ciki ko abin da ya shafi dai wata matsala ta jikin dan adam insha Allah mukan ba da magani ana samun waraka da izinin Allah wassalamu alaikum